Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel mai suna Arewa NGTV. So a yau zan nuna mana hanyar da mutum zai biye P2P ya sayar da dalansa a tura masa kuɗinsa zuwa cikin account ɗinsa ba tare da wani wahala ba insha Allah a cikin wannan bidiyon ɗin. So ba tare bata lokaci ba kai tsaye za mu je ga bidiyon. Dan uwa idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all ta da zarar mun ɗaura bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai ba tare da ka je nema ba. So abu na farko idan ka zo ka buɗe Binance naka kamar haka, so bayan ka buɗe Binance naka za ka zo ka danna nan inda aka sa wallet. So idan ka zo ka danna nan inda aka sa wallet za ku ga nan ina da dala 93. So wannan dala 93 din ina so ne P2P na sai da ita. So za ka zo ka danna spot wallet da farko haka. So in ka zo ka danna nan inda aka sa spot, so za ka lura da nan akwai deposit, akwai withdraw, akwai kuma transfer. So da farko idan USDT ka dalanka wato tana nan a cikin spot wallet kenan, a nan kenan kun gani ba ta nan na tura ta front wallet. To za ka zo ka danna nan gurin domin ka transfer ɗinta. To in ka zo ka danna wannan gurin kun ga gashi nan ga spot wallet ga kuma front wallet. To sai ka zo ka nan za ka zaɓo abun nan inda kake so, kamar in ka danna nan kun ga in dala ne ka dawo da shi nan haka. So a nan sai ka zo ka saka amount. So in ka sa amount ɗinka da adadin dalan da kake so ka P2P ka sai za ka zo ka danna nan confirm, za ta koma nan inda za ka je ka P2P ka sai da ita. So already ni na riga da na dawo da ita. Idan muka zo muka danna nan haka za ku ga gashi nan akwai dala 92 wanda ina so yanzu ne P2P na sai da su. So bayan wannan dala naka ta dawo nan gurin, abun da za ka yi shine kawai sai ka zo ka danna nan haka. So in ka zo ka danna sai ka tafi ka zo ka danna nan inda aka sa P2P trade. So in ka danna inda aka sa P2P trade, so za ka ga nan gashi nan inda aka sa sell, sai ka danna nan inda aka sa sell haka. So bayan ka danna inda aka sa sell, to ga wani filter a nan sai ka danna shi ta yadda za ka yi abun a sauƙaƙe. So in ka zo ka danna nan wajen filter, so ni yanzu dalan da nake so na sayar ta fi naira 50,000. To kawai sai yanzu wannan misali sai in zo in danna nan in saka 40,000 haka. So na sa 40,000 a nan, kun ga cewa ni ina son sayar sama da na 40,000 kenan kuɗi a naira kenan. So sai ka zo ka danna nan inda aka sa bank transfer. So bayan ka zo ka danna inda aka sa bank transfer sai ka zo ka danna nan inda aka sa confirm a nan haka. So idan ka zo ka danna inda aka sa confirm a nan haka zai kawo maka mai dala daidai da adadin abun da kake so ka sayar. Kun ga wannan ga yadda zai sayi, za ka zo ka danna P2P din nan gashi nan zai dawo ma kan, za ka dawo da shi kan P2P. Kun ga wannan ga yadda yake so zai sayi dala na, wannan ga yadda zai siya. So kawai zan zo ni in danna nan inda aka zo aka sa abun nan sell haka, zan danna nan gurin kamar haka. So idan na zo na danna nan inda aka sa sell, to zai kawo ni nan gurin dan saka adadin USDT da nake so na sayar. So ga farashin da zai siya nan. So kawai sai yanzu nan sai na saka dala 92. So kun ga ina son sai da dala 92. So kun ga a nan gashi za a bani naira 65,450 da wani abu. So kawai sai in zo ni sai na danna nan gurin inda aka sa payment abun nan, sai in danna shi haka. So idan ka taba adin ɗin account ɗinka za ka gan shi nan, baka taba ba za ka zo ka adin ɗin account ɗinka. So ni yanzu gashi na adin na account ɗina sai in danna kan account ɗin haka. So ina danna kan account ɗin gashi nan kun ga abun da shi zai tura mini. So kawai sai in zo in danna nan inda aka sa sell ɗin nan haka. So kawai abun da zan yi sai in zo in danna ga adadin kuɗin da za a tura mini 65,440 da naira 40. Sai in zo in danna nan haka, sai in zo in danna nan sell. So gashi yanzu na danna sell, gashi an bashi time wanda shi wannan zai tura mini a dala na. Ni kuma zan jira idan na ga kuɗi a cikin account ɗina, so zan je ni in sake mishi kayan shi. So yanzu kawai jira za ka yi, bayan ya kawo ka nan gurin za ka jira ya tura maka kuɗinka a cikin wannan account da ka bashi. So idan ya tura ma kuɗi ka ga alert ka tabbatar kuɗinka ya shiga, kai kuma sai ka zo sai ka sake masa. Yanzu bari mu jira ya tura mana kuɗin mu. So in ya tura mana kuɗin mu sai mu zo mu sake masa a kayansa. So bari mu ɗan jira kaɗan. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu gashi bayan ka jira za ka ga ya tura maka kuɗinka. In ya tura maka kuɗinka ka ga message a bankinka, so akwai inda za ka danna kan cewa ka yi receive ɗin kuɗi. So za ka gane gurin da na ɗan manta na wuce gurin ɗin. So kana danna wannan ka yi receive ɗin kuɗin za a turo maka code
guda 6 wanda za a nuna ma inda za ka yi pasting ɗinsu a Binance. Kana pasting shikenan ka riga da ka sake masa USDT sa ya shiga, kaga shi ma tura ma kuɗin. So ga shi nan kuɗin da ya tura kuna gani ga adadin amount ɗin da ya tura kun gan shi gashi nan yanzu already ya shiga cikin account ɗina baka da matsala. Kun ga gashi nan 65,400 naira 51 da ƴan kwabanni gashi nan. So idan muka dawo cikin account ɗina za ku ga gashi nan za ku ga cewa gashi nan ga kuɗin da ya turo 65,400 da naira 51. So gashi nan abin da ya tura. So already yanzu gashi na riga da na yi receiving din wannan kuɗin, kawai ni ma na sake masa dalansa. Idan muka zo muka dawo za ku ga cewa in muka danna za ku ga cewa an riga da an sake masa USDT sa ya shiga cikin wallet ɗinsa. So wannan hanyar shine yadda ake bi a yi P2P a tura USDT ko wani coin kai P2P ka sayar da kayanka ba tare da wani matsala ba. So wannan shine hanyar da ake bi a transfer a tura komi da komi lafiya kalau. So duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo.